ni dai na kokonto ka saye shi ka dinga juyanka. Ka sa su fa injin oil. Ga wallita da polita ka saya daidai da karfinka. Ka sa su fa injin oil. Dubai ma akwai lita muna da gaskiya ta gwamnati. Ko da ke bai mamaki ba. Mai girma mai ba gwamnati shawara a hukumar raya birane ta jihar Zamfara, wato Hon Anas Abdullahi kaura, mutum ne wanda duk wata jarida da ta iya ɗauko labari game da shi za ta samu wato ainihin masu kallo da saurare, wanda yake wani tactics ne ga gidajen jaridu musamman irin wannan na online platforms ɗin nan, domin ganin sun ƙara yawan inflow na masu duban jaridunsu. Amma duk da haka bari shiga kai tsaye ga gundarin maganar da wannan jarida ta media ta kalata wannan labari na cewa an cige mai girma ba gwamna shawara a wannan hukuma ba gaskiya ba ne. abin da ya ce ba gaskiya ba ne saboda mu a cikin misali zurep, haka duk wani information da ake bukata ina sa ran daga wurin mu ya kamata a ce an same shi, duk da yake babu wanda ya san daga inda suka samu wannan kanun labaru nasu ba. Amma dai abin da yake faruwa guda ɗaya ne, majalisa ƙarƙashin jagorancin speaker tana da committee on public account. Committee on public account committee ne wanda ke kula da duk wata agency, duk wata hukuma da adda alhakin tattaro kudaden shiga ga wannan jiha mai albarka. Duk wani agency wanda ake kira, akwai agency da ake kira revenue mobilization agencies ne waɗanda suke da alhaki ko kuma hurumin ko dokar da ta kawo su ta ba su dama su samu kudaden shiga ga wannan jiha. To ita kuma majalisar dokoki ta wannan jiha ga kundin tsarin doka daga cikin ginshiƙan ayyukanta shine kula da sa ido ga ayyukan gwamnati. Saboda haka aikinta take yi, ba laifi ba da idan ta yi bincike, tana kan sa ido ne akan hanyoyin da kudaden wannan jiha suke shigowa da hanyoyin da suke fita. Yanzu ina mai tabbata maka ba wai hukumar zurep ce kadai aka gayyata ko kuma ake da irin wannan magana tsakaninsu da majalisa ba, akwai sauran hukumomi wanda suke da alhakin tattaro irin waɗannan kuɗaɗe na shiga ga wannan jiha. Sannan haƙƙin wannan majalisa ne da wannan kwamiti su tsara yadda suka so su gabatar da bincikensu. Saboda a nasu tsari suke ganin ya fi dacewa su umarci sakataren gwamnati matsayin shi na shugaban cabinet office, da duk wanda gwamna ya appointing yana cikin cabinet members, to kaga shi yake da alhakin ya kira ko kuma ya bari. So sun ba da shawara ne ko kuma sun umarce shi akan ya kirawo mai girma ya ba gwamnati shawara wannan hukuma ta zurep da director general nashi domin su koma office ɗinsu, domin duk wani appointment duk daga inda aka kai ka daga cabinet office ka hito, ya kira su domin su samu dama su gabatar da bincikensu, wanda kuma ni a gani na personally wannan ban ɗauke shi matsala ba, domin mataki ne mai kyau wanda zai ba da dama a yi bincike nagartacce ingantacce wanda za a gano gaskiyar sahihin abin da ke faruwa a wannan hukuma da duk wata hukumar take kunshe da irin wannan tsari. So ni a tunanina majalisa ta yi abin da ya dace, kuma ina jinjina ga wannan majalisa ƙarƙashin jagorancin mai girma kakakin majalisa akan irin wannan tsari da ya kullo da shi na gaskiya, wanda zai ba da dama a yi bincike mutum duk matsayin shi, duk kowa a gare shi, duk kima shi, a bincike shi, a gano abin da yake ciki idan majalisa tana da bukata. Saboda haka ni wannan mataki a wurina mai kyau ne, kuma da shi kan honorable special advisor da shi kan honorable DG da ilahirin shugabanci wannan kungiya ta zurep muna maraba da wannan mataki da majalisa ta ɗauka, kuma shirye muke mu ba su dama su yi binciken duk abin da suka su bincika insha Allah ta'ala. To abin da ke da akwai, abin da takardar nan, abin da ta zo ko abin da an ka rubuto cikin ta, majalisa wannan kwamiti na majalisa on public account yana umurtar sakataren gwamnati da ya kirawo honorable special advisor da DG nashi da ma har da wasu daraktoci guda uku, su ma aka advisor head of service, wanda ma'aikata suna karkashin civil service ne, su ma a kirawo su koma gida, ba wai kora bace, ba sallama bace. Ina ganin mai girma gwamna shi adda alhakin ya nada ko ya saukar. Majalisa aiki da shi ne ta sa ido, ta yi bincike, ta gabatar da rahoto, ta yi advisor gwamna ko gwamnati ko bangaren gabatar gudanarwa akan abin da ya kamata a yi. So wannan ina ga abu takaitacce abin da ya faru kenan. So majalisa ba ta ce ta kori mai girma honorable special advisor ba ta ce ta kori DG ba ko wani daban, amma ta umarci moda station nasu, wana SSG office, su kira su don su ba su wuri su samu damar gabatar da binciken na yadda suke bukata.
kuma insha Allah ta'ala za a yi wannan bincike za a kare kuma za ta bayyana da izinin Allah ta'ala. To wannan labari kenan ba gaskiya bane. Ba gaskiya bane, wato ni abun yana bani mamaki, ban san wacce al'umma muke ciki ba, domin ni asali na aikin jarida aiki ne mai bincikowa ya tsamo gaskiya, kuma ba zai buga abu ba sai abin da a gaskiya. To ina mamakin ma a irin wannan jiha tamu a ce an samu wata online TV platform wadda ke kokarin duk wani abu ya taso ta buga labari ba bincike ba tabbatarwa ko ta canza kanun labarai. Saboda ni na ga abun kamar ya ce an cire su ne, abin da yake nuna kenan an cire su. Abin ba daidai bane, kuma ni na yi tare da wani al'amari kuma na la'ance shi, kuma a daidai wani lokaci ina kira ga dukkan hukumomi da kungiyoyi na fararen hula a kan su la'anci wannan abu, su kyamace shi, domin jarida abin da aka sani ta binciko gaskiya ta kuma da bayar da rahoton gaskiya. So wannan ba daidai bane, kuma kawo matsala ne da tarnaki ga al'amuran da suka shafi gwamnatin wannan jihar mai albarka, domin ba daidai bane a ce bayanin da ke hitowa daga majalisa daban, wannan al'amari ne daban. Mu dai abin da muka sani a shugabancin hukuma ta zurep yana tafiya daidai kan tsari, domin ina mai tabbatar muku idan Allah ya gwada mana karon gaban cike lahiya an gama, to insha Allah ta'ala ina kira da zaton Hon Anas Abdullahi kaura da mai girma DG Murtala Isa ka jangebe har lambar yabo har karrama ta wannan majalisa ta yi musu, domin mu muke aiki wurin, mu muka san irin ci gaba, irin hwaɗi tashin da suka yi ba dare ba rana wurin ganin sun kawo ci gaba ga wannan hukuma. Yanzu da ke na wannan labarin ƙaryar kurege. Gaskiya labari ne na ƙazon kurege wanda